Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode hadisi na 13 haddasana Qutaybatu bin Sa'id Qutaybatu dan Sa'id ya ba mu labari qala yace akbarani Lays bin Sa'd Lays dan Sa'd ya ba mu labari ku ya gaya mana an Abi Zubayr daga baban Zubayr an Jabir bin Abdullah daga Jabir dan Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala cewa manzo Allah tsira da mi cha Allah tabbata gare shi yace urida alayyal anbiya'u an tattara mun annabawa ma'ana lokacin da manzo Allah ya ji Isra'i da Miraji kenan yace an tara mun annabawa faiza Musa alaihi salam darbun minar rijali maza Allah ya ce ai da naga annabi Musa sai na ganshi madaidaici ne sannan ya tsayu alamar ƙarfi sannan ya tsayayye ne dai a wurin kira ma'ana ya kira wurin kyau da tsayuwa a cikin jikin shi ya ce ka annahu min rijali shanu'ata shi annabi Musa ya kasance kamar irin mutanen shanu'a Shanu'a wata kabila ce daga Ayaman wanda jikinsu zaka ganshi da kagansu kaga karfafa sannan sun kero mana a tsaye suke sai annabi ya ce naga annabi Musa da irin wannan kiran waraiti Isa ibn Maryama alaihi salam faiza qarabu mararaita bi shabahan urwat bin mas'ud yayin da na kusanci annabi Isa dan Maryam sai naga yana mun kama da sahabin nan shine sahabin nan mai girma Urwatu dan Mas'ud sai ce waraitu Ibrahima da naga annabi Ibrahim faiza qarabu mana ra'aita bi shaba sahibukum ya'ni nafsi da na kusanci annabi Ibrahim sai naga yana kama da abokin kudin nan ma'ana ni kenan inji manzo Allah ma'ana yace annabi Ibrahim yana kama da shi waraitu jibrila alaihi salam faiza qarab maraita bi shabaha dihiyatul kalbi da na kusanci malaika jibril da na ganshi sai na kusance shi sai na ga yana kama da wannan sahabin dihiyatul kalbi yace wannan sahabin shine wa kana min ajmalis sahaba ya kasance shine mafi kyau a cikin sahabbai wannan dihiyatul kalbi ne وكان جبريل إذا أتى النبي صلى الله عليه وسلم مشورا يأتيه أحيانا على سورة دية الكلمي ونساء إذا ملائكة جبريل جزور مدالة ينا زوامين أسفر ونن صحاب دية الكلمي دن سبيل تشاون دا ونن صحاب يجيرش نعم Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode